to idan har Allah zai ce fir'auna a yi magana mai kyau wurin isan masa da gaskiya, manzon Allah ya yi wa mutumin da ya fi tsari a masallaci hanya mai kyau wurin faɗan gaskiya, don Allah wurin faɗan gaskiya akan manzon Allah bai bukatar sassauci, bai bukatar kimtsa zance, bai bukatar zance na darajawa, bai bukatar zance da ya kamata a kanunka a cikin zancen ka nuna akwai girman manzon Allah a cikin zancen. Ko da manzon Allah bai yin abu, bai da ikon yin wannan abun, to sai ka ɗauki zantuka ka kimtsa zancen, ka tausasa shi yadda za a fahimci kai kana girmama manzon Allah. Amma a yayin da kai gatsali wurin bayani, to sai ya zama ka munanta, an kasa fahimtar ka, sai a zaki mutanen kirki saboda irin lafazinka. Saboda haka kira ni da nake yi, Malam Idris kamar yadda na gaya muku, malami na ne, abokina ne, amma ta irin wannan amfani da irin wa'annan lafuza idan ya shafi manzon Allah, to mutum sallallahu alaihi wasallam dole ka kiyaye. Zan ba da misali, yanzu kai ne, yanzu ka samu, ba zan ma ce wani ba ko alaran mako ne, kai ne sai ka samu mutum, ka san mahaifinsa baya zuwa masallaci sallah, sai ka ce kai idan ka je ka samu ubanka ka ce mishi ya rinka zuwa masallaci kan lokaci dan baya zuwa masallaci. Gaskiya na faɗa ko ba gaskiya ba? Amma kai ka faɗa ce faɗa, amma da na kira ka na cewa ne ka ya baba kwana biyu ba na ganin baba yana zuwa masallaci sallah, lafiya kuwa? Ai aka bata baba ya rinka zuwa saboda muna ganin su muna jin daɗi. Gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Duka biyun ba gaskiya ba ne, amma wanne ne ya fi daɗin ji? Cikin yadda zan kaddamar da zancen na girmama mahaifin shi, ba ina muna jin daɗi mu ga su baba a masallaci din nan, amma ina ganin ko baba mai da lafiya ne kwana biyu baya zuwa masallaci, kuma ya kamata ka duka taho da baba, ka san gajiya da tsufa, zai ji daɗi ma. Amma kaje kaje da Allah ka gaya ubanka ya rinka zuwa masallaci dan baya zuwa, duk ba gaskiya ba ce? Amma kai kamata ba ta faɗa gaskiya. To Malam Idris, ni wannan shine sako na zuwa gare ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.